إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يو لاربا 28 ga watan Shawwal hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 442 muna godiya ga Allah subhanahu wataala wanda ya kaddara mana rayuwa zuwa wannan lokaci ya kuma ba mu dama don taruwa a wannan gurin cikin wannan masallaci a cikin wannan jami'a domin darasi da aka saba yi kusan irin wannan rana ta Laraba duk da cewa cikin yanayi an dau lokaci mai tsayi ba a samu gabatar da wannan darasin ba ina tsammani ya haura shekara kenan ko tun ma zamanin abu ne zamanin COVID-19 ne tunda aka gama wannan ba a sake yi ba to lalle ya haura shekara kenan ba a yi karatu ba ɗaya takwas ɗaya ga watan takwas yanzu muna 28 ga watan goma wa shekara ɗaya da wata biyu kenan na'am so shekara ɗaya da wata biyu ba samu daman yin karatu ba ina ga muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya bamu ikon samun dama a yanzu wadda dama dukkan abubuwa suna gudana wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin muna karatu a cikin wannan littafi mai suna khuluqul mu'min na Dr. Mustafa Murad wadda ya tara bayanai muhimmai tare da hujjoji daga Al-Qur'ani da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanan magabata da rayuwarsu cikin taro abinda ya shafi ɗabi'u waɗanda suke na muminai ma'ana mafi darajar ɗabi'u kyawawan ɗabi'u wanda ya kamata a ce mutum musulmi ya sifantu da su domin mafificin abu a rayuwa wanda yake ba da nasara duniya da lahira shine kyawawan ɗabi'u ban san iya inda aka tsaya ba duk da cewa na yi alama a nan a shafi na 32 shafi na 33 ashabu hadhihi al-akhlaq duka gaba da كما
kamar naga nayi wani cikin anan aqabatum rahatun tawila okay tijaratu rabiha sayyaraha lahum rabbuhum aywa an karanta wasu dabi'u kyawawa da ya bayyana a cikin shafukan da suka gabata har muka zo wannan shafi da yake magana akan ashabu hadhihi al-akhlaq wato ma'abuta waɗannan dabi'u da aka bayyana a baya sune hum ahlul fada'il mantaquhum as-sawab wa malbasuhum al-iqtisad wa mashyuhum at-tawadhu' da makamantan haka wato insha Allah ta'ala ashabu hadhihi al-akhlaq shine kaman gabanta shi kan tsarin karatu din wadda babban abu dai kawai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya bayyana bu'ithu li utammima makarim al-akhlaq anta Annabi sallallahu alaihi wasallam yace anta da shi ne ma'ana an aiko shi don ya zama ya cikata mafi darajar dabi'u kyawawan dabi'u ba za a samu shiga aljanna ba sai an samu aqida ta yi kyau sannan samu makarimul akhlaq kyawawan dabi'u wanda yafi kowa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko waɗanda suka fi kusaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan aljanna su ne waɗanda suka fi kyawawan ɗabi'u a cikin mutane an sha bayani anan cewa ba fa ana nufin kyawawan ɗabi'u shine mutum ya cika yawan dariya da zolaya amma kuma mahainci ne mayaudari ba to ba wannan shine kyawawan ɗabi'u ba dariya da zolaya shine kyakkyawan ɗabi'a ba in dai mutum yana yin sabanin su idan ya samu dama misali kaga mutum yana ha'inci ko yana yaudara ko yana rashin gaskiya ko yana rashin abu ne adalci amma kuma zai zolayi mutane zai yi maganganu da mutane har ma ta hakan ya saba iya jawo hankalin mutane da yawan magana don su gamsu da shi ya kuma cuce su kaga wannan ba ɗabi'a ce mai kyau ba ko miskala zarrati don haka kyakkyawan ɗabi'u baya shiga cikinsa wato harka ta yaudara ko kuma harka ta ha'inci wajibi ne mutum ya san abinda bahaushe yake ce masa ladabin kura akwai ladabin kura wadda kura idan ta zo tana bin ɗan gefe-gefe tana sunkuyar da kai kamar tana jin kunya tana ɗan bi in ta samu ɗan taure kafin ku ankara ta sure shi ta bi ta guje kaga wannan shi ne ladabin kura ba shi ake nufi ba wannan ba amma a lokacin da ka ganta take ɗan bi gefe-gefe tana sunkuyar da kai za ka ɗauka tana da kyakkyawan ɗabi'a za ka ce wannan akwai kunya wannan akwai ladabi to a mutane ma akwai wanda yake yin haka na abu ne idan ka gan shi lumu-lumu kamar da gaske amma kuma idan ya samu ƙofa ɓarnansa ya wuce inda ke tsammani to wannan lumu-lumun ba ɗabi'a ce mai kyawu ba in dai cikinta akwai ɓarna a gauraye shi yasa ake buƙatan mutum ya zamanto mai gaskiya ciki da waje ko mai gaskiya dare da rana sannan ko mai amana da adalci a cikin dukkan mu'amalolinsa kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wannan su ne makarimul akhlaq waɗanda ake buƙatan ɗan adam ya sifantu da su ya kuma kasance a kansu misali adalci tsaye da adalci cikin dukkan mu'amalan da mutum zai yi mutum ya zamanto mai adalci in yana mu'amala mutum ya zamanto mai gaskiya in yana faɗa ko yana aikatawa mutum ya zamanto mai amana ko in an bashi amana ya aji ko kuma amana ɗin nan ko na dukiya ko na magana ko na sauransu
ya zamanto mai kiyaye amana din wannan sune makarimul akhlaq wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yazo Allah ya aiko shi domin cika su da tabbatar da su ba zai yi mutane su samu rayuwa mai dadi ba idan babu akhlaq masu kyau al akhlaq al fadila wanda yake da dabi'u masu kyau kuma yana da bambanci a cikin mutane saboda gaskiya ita ce a tattare da shi a madadin ƙarya adalci a madadin zalunci duk da cewa idan zamani ya gurɓace yanayi ya kai makura wajen lalacewar yanayi zaka ga wayannan abubuwa din ana rasa su za a rasa adalci a lokacin da ake tsammanin a samu adalci ana ba inda ake tsammani a samu adalci kaman gurin musulmai to idan aka samu abuna akasin adalci daga al'umman musulmai to an samu jarrabawa saboda bai dace ba a ce musulmi amma marar adalci abun ba yi da dadi rashin adalci yana sa mutun ya zama ya je lahira ba shi da komai da zai iya shiga aljanna da shi koda ko ya je da kyawawan ayyuka domin rashin adalci zai sa abubuwan da duk ya zo da su na alkhairi da kyawu a tattara su zuwa ga waɗanda ya zalunta hakanan rashin amana yana sa mutun ya zo lahira yana da ayyukan alkhairi masu yawa amma duk su kare cikin karamin lokaci saboda an bawa jama'a abinda ya zo da shi na alkhairi domin ya ci amanan jama'a ko mutum ya ci amanan jama'a ta hanyar amana da suka bashi ko na dukiya ko amana na magana ko amana na rayuwa yau da gobe mutum zai ci amanan wanda suke tare wani sa'i ya amince da mutum ya yadda da shi akan abubuwa da yawa ko akan sirrace-sirracensa ko akan dukiyarsa ko akan wasu abubuwa na rayuwa muhimmai mutum ya amince da mutum amma wanda aka amince da shi kuma ya ha'inci wanda yakan sa mutum ya zo da ayyukan alkhairi masu yawa ranar tashin alkiyama amma ya wayi gari ba shi da abun da ya saura saboda ba aljanna zai je ba hakanan ƙarya a madadin gaskiya ita ma tana lalata al'amuran mutum shi yasa wayannan abubuwa guda uku annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a mafi girman sifofi na munafirci mafi girman sifofin munafirci akwai ƙarya kishiyar gaskiya akwai cin amana wato ha'inci kishiyar kiyaye amana sannan akwai warware dukkan wani alkawari da aka yi da mutum na magana da aka kulla bisa gaskiya bisa tsari bisa magana ta tsakaninsa ko da wane ne to waɗannan abubuwa sai girman kai yakan bi su don girman kai yakan jawo mutum ya zamanto ya warware alkawari yakan jawo mutum ya zamanto ya yi ƙarya ko makamantan haka sannan zalunci to idan aka rasa adalci aka samu zalunci aka rasa gaskiya aka samu ƙarya aka rasa amana aka samu ha'inci to rayuwa ba za ta yi kyau ba to annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi domin a cika makarimul akhlaq babban abun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira mutane zuwa gare shi shine tauhidi kadaita Allah subhanahu wa ta'ala banda shirka banda yin abun da ba daidai ba ga cikin haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala sannan abun da yafi kowanne biye da wannan shine al-akhlaq shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yaba shi ya faɗe shi wa innaka la'ala khuluqin azim lalle kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tabbas kana kan wasu ɗabi'u masu girma masu daraja a cikin dukkan rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ɗabi'u ne masu kyawu shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ko kallonsa kawai mutum yake yi to zai koyi ɗabi'u da yawa mutum kawai ya tashi ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gobe ma ya sake ganin sa kullun sai ya ga ƙarin ɗabi'u nagari waɗanda in mutum zai koyi to ba sai ya karanta karatu ba zai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ɗabi'u masu yawa
domin Allah riga ya gina Annabi sallallahu alaihi wasallam wato jibiliyan gina asalin gina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka yi wato bisa halittarsa an gina shi ne akan dabi'u kyawawa shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk inda zalunci yake baya gurin baya kuma yadda da wannan shi yasa yake cewa la ashhadu ala jawr ni bana bada sheda akan in an yi zalunci lokacin da An-Nu'man daga cikin sahabbai radiyallahu an ya bada kyauta ga wani sashi ƴaƴansa ya ba da daya kyauta yazo ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullah ka sheda na ba wa dana wane abu kaza Annabi sallallahu alaihi wasallam yace duk sauran ƴaƴan ma ka basu yace a sai ce to ni bana sheda abun da ya zamanto an yi shi bisa zalunci ketare iyaka kaga wannan ya nuna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke taka tsantsan da abun da babu adalci a ciki kaga misali mutun da ƴaƴansa ba mamaki shi kawai yayi ne ba tare da ya ankara ba amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa munin abun da yayi to hakanan abu yake faruwa a rayuwar mutane balle yanzu zamanin mu na yanzu rayuwa tana cike da abunan gaggawa da rashin gaskiya da rashin amana da wanda take cike da ha'inci da kuma rashin alƙawari da sauransu to makasudin karanta wannan littafin dama musamman a wannan majalisi na yawanci ɗaliban jami'a da kuma shabab waɗanda suke da ake musu tsammani suna da mustaqbali wato suna da future wanda ake tsammanin wato alkhairi to idan mutum ya samu kyakkyawan tacecciyin aqida tauhidi mana ya san cewa arziki da talauci wannan tsari ne na Allah Allah zai iya yi mutum wadata ya samu abu cikin sauki wani kuma jarraba shi ya sha wahala kafin ya samu wannan abun kuma koda ya fi karfin jiki akan wanda wancan yake sai kaga wani wanda mai rauni a in bangaren karfi ne na jiki sai kaga ya samu abubuwa da yawa wanda mai karfi a jiki bai samu wannan abun ba za a samu mai sifa na wata halitta ya bai samu wasu abubuwa ba wanda ake ganin kaman kasa da shi a wannan bangaren ya samu wanda yake da ubannin gida ko kuma iyaye waɗanda suke da wadata ko kuma suke da wasu abubuwa sai ga shi ya rasa wannan abu wanda ba shi da irin waɗannan shi kuma ya samu don haka wannan tauhidi yake sa mutum ya gane cewa samu da rashi na Allah ne wato kaddarawar Allah ne idan ya samu ya san cewa haka Allah subhanahu wataala ya kaddara kuma sai ya gode wa Allah akan abun da Allah ya kaddara masa na alkhairi idan ya rasa yakan gode wa Allah ala kulli halin to bisa duk halin da yake ciki yakan gode wa Allah ya zamanto yayi hakuri ya kuma jure wani sa'i ana buƙatar mutum ya zama mai hakuri to yawanci Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi amfani da daman da Allah subhanahu wataala ya bashi wajen gina sahabbai waɗanda suke tashin shekaru waɗanda zukatan su suke shirye da karban dukkan alkhairai saboda haka har suka gama rayuwar su a duniya ba su ja da baya ba akan ayyukan alkhairi to idan mutum tun yana cikin jami'a sai Allah subhanahu wataala ya taimake shi ko tun yana tashin rayuwa ko da ma ba karatu yake a jami'a ba sai Allah ya taimake shi ya zama zuciyarsa ta budu ta karbi alkhairai masu girma ta hanyar wankuwa daga shirka da kuma tabbatuwa akan tauhidi da sanin haƙoƙin Allah sannan zuciyarsa ta karbi dukkan kyawawan ɗabi'u sannan gabbansa suka gaskata abunda yake da shi a zuciya to wannan zai zama da ikon Allah duk inda zai je a rayuwa to babu wani abu da zai canja shi
ko dai je ya zama ya rike wani mukami mai girma ko kuma ya zamanto ya je wani guri inda zai samu dawainiya ta rayuwa da wahalhalu da jarrabawa ko kuma ya zamanto mutum ya samu dama da wadata ko kuma mutum ya zamanto ya samu karancin wadata duka wannan ba zai sa mutum ya canja daga halin da yake ciki na alaka tsakaninsa da ubangijinsa ba kuma ba zai canja daga dabi'u kyawawa waɗanda ya koye su daga littafin Allah da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ba to shi yasa yake da matukar muhimmanci wannan littafi da ake ta karantawa a wancan lokuta sama da shekara guda kusan tsayawan karatu har zuwa yau to yana da matukar muhimmanci kowane wanda ya samu damar zuwa ya zauna ya bude zuciyarsa da kwakwalwarsa domin daukan abunda zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa kuma zai amfane shi da yau da gobe da rayuwarsa gaba daya cikin abunda malamai suka rubuta sana ake karantawa duk lokacin da mutum ya rasa irin wannan damar a rayuwa to zai fara nisa da addinin Allah in bai wasa ba ma'ana in yayi wasa zai fara nisa da addinin Allah in yayi wasa ko yayi sakaci shi yasa a lokacin da mutum yake cikin tashe da tunanin duniya kasa wanda yazo jami'a ya kai wani level na rayuwa to yana cikin tashe da tunanin duniya da yadda zai gina ta da yadda zai fiskance ta da yadda zake tsammanin za ta zo masa yanzu da yawa daga cikin waɗanda suke halarci a cikin jami'a kowa da irin yadda yake tunanin yadda yake ganin alamar rayuwa za ta zo masa kowa kuma da yadda yake tunanin yadda yake so ya fiskanta me ya shirya wani yana can yana shirye kawai dira yake yanzu ya karisa kaza ya fada cikin kaza don ya ga anan ne zai samu abun da yake tunani a kwakwalwarsa abu ne wani kuma yana tunanin yana hasashen wani abu da yake zuwa masa yana ga idan ya gama karatu wannan abun zai zo wani kuma kowa da abun da yake tunawa shi yasa tunanin mutum yakan jefa shi bayan ya gama duk karance-karancen da zai yi ya fita daga jami'a yawan tunanin abun da yake tunawa yakan jefa shi cikin ko dai ya dawwama akan riko da addinin Allah ko kuma ya nisa sosai saboda al'amani wato burace-burace da tunani-tunani shedan kullum ya'iduhum wa yumannihim shi shedan kullum yana yi wa mutane alƙawarin ƙarya wa yumannihim yana sa wa mutane burace-burace musamman in mutum ya kawo wannan mataki na rayuwa a burace-burace shedan yake sa masa ya'iduhum wa yumannihim amma Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura ba abin da shedan yake alƙawari wa mutane yake sa musu tunaninsa illa gurura face kawai rudu rudani ne da rudu da tunanin da ba gaskiya ba amma fi yawa shedan kawai tunanin da ba gaskiya ba yake sa wa mutum to samun kyawawan ɗabi'u wanda addini ya yadda da su wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gina shi akan su shi kuma ya tarbiyantar da sahabbai akan su a wannan zai taimaka mutum duk inda ya samu kansa wasu zaka ga ba su yi tsammanin za su samu kansu a wajen Najeriya ba ma amma ashe Allah ya kaddara musu haka kuma dole haka za su yi saboda haka a rayuwar da suke ciki wata ran sai su samu kansu ba ma a Najeriya ba ba a arewan Najeriya ba mutum ne ko dama asalinsa dan Gombe ne ko dan Bauchi ne ko Maiduguri ko Jos ne ko Sokoto ko Kaduna ko ina dai yana nan a iya nan yake rayuwa amma bai sani ba rayuwarsa Allah subhanahu wataala ya kaddara masa wata ran zai samu kansa watakila a wajen Najeriya in kuma Gombe yake in ba wajen Najeriya ba watakila wata ran zai samu kansa a wajen Gombe nesa
dewa daga cikin mutane a Gombe suka aka haife su suka girma suka tashi suka yi wasu na can misali a Lagos suke rayuwa a can suke harkoki a can rayuwar su take a can suke hayayyafa a can suke dukkan harkokin arzikin su to waɗannan abubuwa wasu na bangon arewacin Najeriya wasu na can ƙarshen Sokoto ko Katsina ko makamantan haka a can suke rayuwa a can Allah ya ajiye su a wanda da asalin su kuma nan ne to haka nan kowa a cikin mutane wani kuma zai je inda zai je kuma sai sake dawowa wani zai je wani guri ne don wasu abubuwa da zai ya gabatar sai sake dawowa to a duk lokacin da mutum ya samu kansa kuma a ko ina ya samu kansa in dai yana tare da kyakkyawan aqida ma'ana fahimtar Allah subhanahu wata'ala da sanin haƙoƙinsa da kuma samun alaka mai kyau da shi Allah subhanahu wata'ala sanan yana da kyawawan dabi'u sune gaskiya adalci amana a himma da makamantansu in yana da irin wayannan dabi'un sun gino a cikin zuciyarsa to duk inda yaje zai zama mutum mai daraja da ikon Allah zai zama mutum mai daraja ta yadda babu yadda za a yi kasifantu da ɗabi'u kyawawa face sai Allah ya ɗaga darajanka a duk inda ka samu kanka daga mutum kuma ya sauka daga wasu daga cikin ɗabi'u to zai so samun jarrabawa ko dai ya yi nesa da addinin Allah ya yi nesa da Allah ya samu wasu mutane waɗanda su ma ba ruwansu da Allah subhanahu wata'ala sai su zama sun yi alaka kaga wannan yayi asara ko me zai samu a duniya yayi asarar lahira idan ya samu harkar ta zama duniya zalla Allah ya buɗa musu duniya zalla wani sai kaga ya manta Allah ya sauka daga duk wata ɗabi'u na gaskiya daga gaskiya sai ya koma ƙarya daga amana sai ya koma ha'inci daga adalci sai ya koma zalunci saboda a gurin da yake rayuwa da mutanen da ya samu irin wannan ɗabi'a ce idan yayi zai samu abun duniya shikenan sai duniya ta rinka shiga zuciya tana mamaye lahira har sai ta fitar da lahira a cikin zuciyar mutum in lahira ta fita zuciyar mutum baya tuno lahira sai duniya yawanci da ginata to ƙarshenta mutum zai bar Allah gaba daya saboda kai zama suna ne kawai musulmi amma yanayi ya sa ya manta Allah shi yasa duk inda zaka je ka rinka taka tsantsan da yanayi abuna zaka kana rayuwa anan lafiya lafiya in ka fara fita wani guri inda kullun ana lissafin abun duniya da gina duniya da lissafin duniya da lissafin samu da lissafin kaza sai ka kai ma ka shiga cikin wannan baka ankara ba gwargwadon shiga in nema ne na halal ba laifi bane amma sau da yawa za ka ga an soma kutsawa cikin nema na haram wanda zai kawar da ɗabi'u masu kyawu ya kawar da tunanin Allah subhanahu wata'ala a zuciyar mutum sai ka ga mutum ya koma wani abu daban wani sa'i ana iya samun duniya sama da yanda ake tsammani amma fa an rabu da Allah subhanahu wata'ala duk yanda za a samu duniya in dai za a rabu da Allah ya kamata mutum ya mai da hankali da wannan kar ya yadda da wannan daga tun daga nan ne ake gina wa'incan wa'innan abubuwa ne daga nan ne ake shiryawa sai ka zama jarumi sosai tsayayye akan addinin musulunci ba sannan mai kyakkyawan ɗabi'u kana yi kuma kana ƙarawa ɗabi'u masu kyawu ɗabi'u na gaskiya da adalci to idan suka tabbata mutum ya zamanto ya riga ya hautsina da su a koyaushe a rayuwarsa baya jin cewa zai canja to wannan insha Allah ta'ala shine zai zama nagartaccen mutum wanda zai amfani kansa ya amfani al'umma duniya da lahira don haka a taƙaice wajibi ne a rinka kula da abubuwan da ake karantawa amma kuma karamanta harkar addinin musulunci karamanta kyawawan ɗabi'u kuma karamanta haƙoƙin Allah subhanahu wa ta'ala bayan wannan da ke kamar muna yin shimfiɗa ne ba mu shiga cikin
karatun ba a yau saboda dogon lokaci da muka dauka ba karatu kusan ma wasu wata kila zaka iya samu su ba san ma ana wannan karatun ba sai yanzu tunda an ce har ya fi shekara kaga wani wata kila kusan nan ne yazo ba ya dimishin batun wancan lokacin ko ba ya dimishin ba ai karatu ba so mutane ala ayi halin koda ma wanda ana da karatu din ne akwai mantawa shi yasa wa zakir fa inna dhikra tanfa'il mu'minin to ababin tinatarwa takaitacciya kafin ina ga wataƙila in Allah ya kai mu sati mai zuwa muna raye ne zamu shiga cikin karatu din wanda zamu tashi a wannan shafi na 33 din daga farkon gabadin ashabu hadhihi al-akhlaq insha Allah ta'ala amma kafin wannan lokaci a takeice abin da muke kara tunawa kanmu shine wajibi ne mu zamanto a kullum babban abin da yake kawo halakarwa da yawa musamman a wannan zamani shine yawan kwadayi ya hada komai ma'ana yawanci kwadayi wanda ya wuce in an ce kwadayi to ya wuce iya bukata kenan akwai misali mutum yana bukata na wani abu bukata na abinci bukata na ruwan sha bukata na wani kudi na sarrafawa bukata na kaza wannan duka sunan su bukatu amma aka ce wani yana da kwadayi ma'ana ya zarce bukata kuma kullun yana sa idon sa akan abun da bai zo ya mallaka ba shi yake so ya mallaka shine yawanci kwadayi ma'ana mutum kawai ya fi son abun da yake nesa nan sai ya dauko shi ya kawo shi to wanda zuciyarsa ta cika da kwadayi to yakan rasa wato qana'a ba zai samu contentment a rayuwa a cikin zuciya ma'ana ya ji cewa ya gamsu ba zai yiwu ba komin kudin da yake da shi in mai kwadayi ne a bangaren kudi to ba zai koshi da kudi ba in mai kwadayi ne a bangaren kaza ba zai koshi da wannan ba saboda haka babban abun da yake kawo kofa ta halakan jama'a da yawa musamman lokacin da mutum yake tashi ya fara ganin abubuwa na duniya to in ya sakaka ya sake gaba daya akan kwadayi to zai shiga hali mai wuya kuma abu ne mai yawanci kaskantar da mutum kwadayi yana kaskantar da mutum da sauri shi kuma dan adam bai kamata ya karbi kaskanci ba walaqad karramna bani adama bani adam Allah ya karrama shi don haka bai kamata dan adam ya karbi kaskanci ba to in mutum ya zamanto mai yawan kwadayi da wuri zai samu kaskanci ko ya shirya ko bai shirya ba sannan zai rasa abu da yawa na mutunci da dabi'u masu kyawu kwadayi yana iya sa mutum yayi ƙarya kwadayi yana iya sa mutum yayi ha'inci kwadayi yana iya sa dukkan al-akhlaq al-fadila ma'ana dabi'u masu kyawu masu daraja dukkan su mutum yana iya jefar da kowanne sakamakon kwadayi to wani zai ce to amma kowa yana da kwadayi kowa yana da bukata da sha'awa na daidai iya abun da yake amma an ce ma kwadayi wuce gona da iri a cikin bukatar abu wannan shine kamata mu tagaita zaka ji kana sha'awan abu amma sai ka lura duk abun da kaga cewa sai an kukkutsa ta hanyoyin da basu kamata ba tukunna ake iso shi sai ka tagaita babu wani abu a duniya da Allah ya sa zaka samu face zaka samu sai dai wataƙila lokacin samun bai yi ba to idan mutum ya sa ya bar kwadayi ya rinjaye shi to zai gaggawa lokacin samun abu bai yi ba amma ya kutsa kansa sai ya samu sai sai kaskanci ya biya kawai ya biya kudin kaskanci dole kaskanci ya same shi to babban abun da zai samu mutum ya nesanta shi da addini idan aka samu kaskanci shikenan aka sai mutum ya zamanto walakantacce idan mutum ya zamanto walakantacce to bai da sauran kima bai da sauran daraja don haka wajibi ne mutum ya rinka taka tsantsan da rayuwa kar ku rinka gaggawa kar kuma mutum ya rinka mantawa da Allah subhanahu wataala
abu mai taimakon mutum kuma ya zamanto tsayayye tare da takatsantsa akan kwadayi da kuma jurewa akan dabi'u masu kyau babu abun da yake kaman addu'a da kuma himma idan mutum yana yawaita addu'a cikin al'amarin rayuwarsa mana addu'a wa kansa da kuma neman iyaye da makamantansu su taimaka masa da addu'a cikin ayyukan alkhairi da jajircewa bayan kai addu'a sai ka jajirce idan ka kun duba annabi sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa yin addu'a kuma ya, shi addu'a yana yin addu'a Allah yake karba amma dauga abubuwa da yawa annabi sallallahu alaihi wasallam ya jajirce ya tsaya don tabbatar da gaskiya to haka nan kai ma sai ka jajirce bayan kai addu'a ka jajirce ka tsaya don tabbatar da gaskiya ka jajirce ka tsaya don tabbatar da adalci ka jajirce ka tsaya don nisantan ha'inci to waɗannan su ne za su taimaki mutum ya zamanto nagartaccen mutum koda ya rasu ya bar duniya bayan shekaru masu yawa ba za a manta da shi ba kuma wannan shi yake daga darajar mutum duk wanda ya rike adalci da amana da gaskiya ba inda zai je aiki ko a wace jiha ko a wace kasa face sai darajarsa ya dagu da izinin Allah amana gaskiya adalci waɗannan abubuwan in ka rike su a rayuwa ko a ina kake sai Allah ya daga darajarka da izinin Allah wanda duk kuma ya watsar da waɗannan zai kaskanta komin girmansa ba zai koshi ba sannan kuma zai zama walakantacce a cikin al'umma bai da amfani bai da tasiri shi za ka ga da yawa daga cikin musulmai muna yin sallah mu cika masallaci mu yi sallah mu yi meye amma ba mu da wata haiba ba mu da haiba ma'ana ka ga haiba ta cika ka cewa waɗannan al'umman musulmai ne kana shakkansu ko wani wanda bai san musulunci yana shakkansu wannan zai wuya saboda me saboda rasa wa'innan abubuwa muhimmai guda rashin adalci rashin amana rashin gaskiya waɗannan uku suna yawo a tsakanin mu da yawa a yau da wuya ka ga mun yi mu'amala da juna mun kiyaye waɗannan abubuwan guda ko a cikin makarantar nan tsakaninka da sauran ɗalibai ko wanda kuke ɗaki ɗaya ko wanda kuke aji ɗaya ko wanda kuke faculty ɗaya ko kuke department ɗaya ko whatever ka auna ka ga yadda kake mu'amalantar kowa ka kiyaye waɗannan uku gaskiya adalci amana idan ka kiyaye waɗannan guda uku zaka ga kowa a ajin kowa a ɗakin ya amince da kai kuma darajarka ta dagu idan ka rusa waɗannan abubuwa guda uku sai dai a yi ta zaman doya da manja kawai babu wani girmama juna sai dai mujamala in kaga mutum ya girmama ka akwai wani abu ne da yake tsammani watakila kar bai girmama ka ba ya zama bai samu ba to saboda haka waɗannan abubuwa guda uku da sauran ɗabi'u nagari ya kamata mutum ya sifantu da su ya yi ƙoƙari ya abun nan ɗinsu tun daga yanzu idan mutum bai saba tun a yanzu ba ba zai iya yi bayan zuciya ta bushe ba dan zuciya ta bushe to nan kam shikenan kawai sai abun da hali yayi yau amma idan zuciya tana danya a yanzu tun abun duniya ba su shigo ba to sai a lankwasa zuciya ta cika da waɗannan ɗabi'u da makamantansu da waɗannan ɗabi'u suka zauna a zuciya duk inda ake ba za ka fasa yin adalci ba duk inda ake ba ƙarya za ka tsaya akan gaskiya duk inda ake ba za ka ci amana ba to kowa zai sha'awanka ko musulmi ko ba musulmi ba kai mu'amala da shi Allah zai daga darajarka sannan zai ji daɗin mu'amala da kai kowane ne a duniya ko dabba ce kake mu'amalantanta matukar ka kiyaye waɗannan abubuwa to za ka ga dabbar tana girmama ka balle ɗan adam wanda yake da hankali amma in ka rasa waɗannan abubuwa babu maganar girmamawa kuma kar a yi tsammanin ɗaukaka a dole a samu ƙaskanci sai dai kawai in abun da ake ganinsa kamar ɗaukaka ne a duniya shine a ce an samu abun duniya wanda yake cike da ƙarya yake cike da yaudara yake cike da riba yake cike da ƙarere abubuwa da yawa akwai irin wannan akwai abun duniya da yawa a hannun mutane amma da yawa sun tara abun duniyan ne ta hanyar haramu
domin sun rasa adalci, sun rasa amana, sun rasa gaskiya, don haka sai a tara dukiya ta hanyar haramu, wanda sai zama abun sha'awa a gurin wanda duk irin wannan tunanin ne a zuciyarsa. Saboda haka a kula da waɗannan abubuwa, sannan mutum ya zama mai himma, a zamanto masu himma, masu jajircewa, kowa ya sani cewa rayuwar duniya ba a iya samun ta cikin sauki, balle mutumin da yake so ya hada ribar rayuwar duniya da rayuwar lahira, dole sai ka samu kalubale. In ka kula da addininka, ka rike addininka, za ka fi kowa samun kalubale. Duk aikin alkhairin da za ka yi da duk abin da za ka yi, jira ake, in dai kana da alaka da addini, to jira ake ka yi kuskure a yayata, jira ake ka samu kalubale da yawa. To amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai kiyayewa. Allah zai baka kariya, Allah zai daga darajanka, Allah zai azirta ka ta inda baka tsammani. Kullum ka yi tsammanin sauki a gurin Allah, ka yi tsammanin wadata a gurin Allah, ka yi tsammanin cin nasara a gurin Allah cikin duk abin da ka sa a gaba a rayuwarka. Ba mamaki Allah ya amfani da wasu daga cikin bayinsa ka samu nasara akan wani abu. Allah zai yi amfani da wasu daga cikin bayinsa ka samu wadata. Allah zai yi amfani da wasu daga cikin bayinsa ka cimma burace-burace da yawa. Amma dai ka sani mafi rinjayar da abun da zaka yi shine tsananin tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala, wanda zai taimaka maka ka zamanto tsayayye, ka zamanto mai himma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba goyon bayan kasala ba. In bangaren karatu kake, ka tabbata kana yin sa da gaske. In bangaren sana'a kake, ka tabbata kana yin ta da gaske. In bangaren kasuwanci, ka tabbata kana yi da gaske, amma tare da kiyaye waɗannan abubuwa: adalci, amana, gaskiya. In ka rike abun da kake da gaske tare da adalci da amana da gaskiya, to Allah zai daga darajanka duniya da lahira. Ba wanda zai rike waɗannan abubuwan face, tabbas tsakaninsa da Allah akwai alkhairi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala shi ke jujjuya rayuwa, don kar gaggawa ta sa mutum ya manta waɗannan abubuwa ne cikin dukkan mu'amalolin mutum. Wannan su ne ginshikan abubuwan da ake karantawa a cikin wannan littafin. Mutum ya zamanto na ƙwarai, mutum ya zama salihin bawa, mutum ya zamanto mutumin kirki da sauransu. Lance mutumin kirki shine wadda ko yana raye ko baya raye yana amfanar da mutane, kuma sannan kullun zaka ga ya bar legacy waɗanda ake tuna shi da su, kyawawan ɗabi'u, yayiwa al'umma kaza, yayiwa al'umma kaza. Allah subhanahu wa ta'ala zai tayyare maka, kuma Allah zai baka wadatan zuci matukar ka simantu da waɗannan abubuwan. Zaka samu wadatan zuci, sannan zaka samu biyan bukata cikin abubuwa da yawa da ka sa a gaba. Ba tarin kudi yake sa a biya bukata ba, ba kaza da kaza ba, abubuwa da yawa. Da a ce tarin kudi ya kamata su ne suke sa a biya bukata, da ya kamata su daina neman kudi, don sun samu kudin da ko sun kwanta kullum bacci suke yi, bukatar su ta rayuwa za ta biya har su bar duniya, ko da shekara 100 za su. Mulki ba shi yake sa a biya bukata ba, da ya kamata wasu su daina neman mulki. Amma gurgurdon shigan mutum mulki, gurgurdon da yake neman na gaba da gurin, to ashe kenan biyan bukata tana hannun Allah, ka samu nitsuwa da biyan bukata. Shi yasa zaka ga bukata kuma ya danganta da yadda ka dora wa kanka. In ka dau kwadayi, bukatar ka ba za ta gama biya ba, kullum hankalinka ba zai kwanta ba. Amma in ka yadda da tsarin Allah, to bukatar ka za ta biya. In ka da tsarin Allah, bukatar ka za ta biya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala zai biya ma bukata daidai da yadda ya tsara maka a rayuwa. Wanda ya dau kwadayi kullun yana rena inda Allah ya ajiye shi a rayuwa. Saboda haka kar mutum ya dau wannan. In kana so ka samu nitsuwa, in aiki ka fara yi, salarin ka ya ishe ka insha Allah daidai gurgudu. In jari kake da shi, ko da karamin jari ne, kaga ya ishe ka, ka samu wadata, kuma kana cin daidai gurgudun abin da zaka yi, kana tufatuwa da abin da Allah ya sare maka. In kana son wannan, to kar ka yi kwadayi ya wuce inda Allah ya ajiye ka.
in kai kwadayi sama da jarinka ka wuce inda Allah ya aje ka, in kai kwadayi sama da salarinka ka wuce inda Allah ya aje ka, amma in ka tsaya daidai da yadda Allah ya aje ka, to zaka samu nutsuwa da ikon Allah. Saboda a lura da waɗannan abubuwa sosai, a sifantu da waɗannan ɗabi'u masu kyau da sauran ɗabi'u masu yawa waɗanda ake ta karanta su a cikin wannan karatu da ma gurare daban-daban ake sauraren su. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya samu dace a zama masu himma, kar mutum ya zama mai kasala cikin duk abin da ya sa a gaba, zama mai himma da kokari. Allah ya samu dace, wallahi ta'ala alam. Insha Allah ta'ala in muna raye sati mai zuwa za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi. Muna fatan Allah ya ba mu nasara, wallahi alam. Ta اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله